asasi ba sai an tafi baya ba na ce miki shi abam duk wani babba da kuka sani ni na hada shi da shi kuma yadda aka fada in yana da bukata karfe 1 karfe 2 zai kira ka amma yaudara ce ƙarya ce babu Allah a zuciyarsa idan ba a yaudara ubangiji idan kana fadan abu ba a cikin zuciyarka yake fitowa ba kana yi wallahi Allah sai ya bayyana kowa yana kai waye zai ja aya gaskiya zai fada hadisi gaskiya amma yana yi ne dan yayu da mutane a zuciyarsa ba haka bane wani hadisi ma zai ja shi wanda ba mahalli shahid ba ne ba ma gudun masa ba amma ga wanda suke bin sa jahilai sai su zaci wannan abun wani abu ne amma masu ilimi a ciki da masu fahimta sun san wannan ba ma mahalli shahid ba ne shi abin ba abokin tafiya ba ne duk mutumin da muku sansansa irin su kwali da mamaki za ka ga an rabu idan da kwali na shanashe da ake so wallahi ba zai rabu da shi ba kuma sai an maguzi ba kwali ya sare ni da shi ma na sare shi amma bai sani ba mai gidansa mutumi na ne MD Kaduna duk abin da zan tura masa in ci to ga ba abin da kwali yake amma kwali yana wata ran ba zai ji ba saboda sha'aban zai rike shi dan ya kuna wa wancan to da kwali ya dan furfuda sai sha'aban ya dan danna masa wasu abu so duk mutumin da za ka ga irin su Hamza Darma irin su Kingibe irin su Abubakar irin su Babu Usama irin ku irin su wasu Dauda Raula su Habibu Buka wanda din na sa su Usman Kantuma wanda din na hada musu su irin suke ba su dan tauri manyan mutane sun tsallake sun bar Sha'aban to ka san ba wani tasiri da zai zo yi a siyasa Allah ya masa arziki ya masa sitira ya daukaka shi daukaka mafi daraja ana ba a Kano ba a Najeriya amma ya kasa manajin wannan daukakar da Allah ya masa wallahi inni Allah ya masa abin da ya masa ba ruwa na da rigima da kowa sai dai zuwa taimaki al'umma ba da rigima da kowa ba ga misali na bayan Allah ya masa wallahi sai dai in zo in taimake ku dan arziki na da naku ya ci gaba da dorewa me baka hada tarayya da baka hada tarayya ku sani ga Allah amma kai ka san shi abin mai yankakken baya ne ni ba alfahari ba wallahi ya samu rediyo a baki na yi magana an sa a gidan kudi da kudi amma ya fi ni daukaka saboda din Najeriya an san shi kuma ba ne masa bakin ciki da wannan amma idan ka zo kai kurosin layi na iyayen gidanmu kowane ne kai in girman ka ya kai daga ƙasa zuwa sama billahi ladi sai mun fyaɗe ka kowane ne kai mai girma gwamna ya taimake shi a gaban ku ina jin a gaban ku na tashi gaban su Abdullahi Abar su murtala na tashi SA ne na gwamna ne amma na tashi na dinga faɗan magana akan shi aban ban dubi gwamna ba na rufe ido na dinga faɗan magana har sai Abdullahi Abar ya nemi haka kamar zan yi rashin kuɗi aka tabbatar da shi aban amma da na fuskanci ana tafiya yaran nan ba dan halak ba ne sai na rika jinewa baya wasu daga gidan wasu ku ba su san ni ba gaskiya amma dai sun san labari tushen shi aban ni ne wallahi ni ne rigima a kansa ni su mutari ishek su babba doce muka dinga yi da su akan shi aban saboda sai na tabbatar da layin shi aban amma
sha'aban da yake ba mutum bane. Akwai wata magana da mun talaɗin da wake yana jin ya taba gaya wani ba dai a radio wani ya faɗi ta ba. Idan mutum ya fika, idan ka shiga wani cikin wani yanayi, muna rigima da ƴan kwakwasiya. Wannan ya yake da suna dan takarar nan na Bichi, na sanata Baffa Bichi, Tetpan. Mun ba rigima da su ka titir aka ba da waran na ƴan sanda a kama ni. In kana zaune da mutane lafiya, kana zuwa billahi laji daga ya take headquarter ta zone, aka yi mun waya aka ce gashi an ba da waran tsakana a kama ka. Ban tuntuɓi kowa ba, sai ne yana PE na fadar shugaban ƙasa. Wa zan fara kawowa zai sai bindina. Kafin ma an zo lokali ko jagoran gwamna ko jagoran shugaban jami'a ko jagoran. Tunda kana tare da shi, kana taimakonsa a lokacin. Sai na kirawo shi layin sa biyu zuwa uku bai ɗaga ba. Sai na kirawo na yi masa wafa na rubuta na ce da Allah ina cikin matsala ina son magana. Ya buɗa ya gani bai responda ba. Sai na kira Abdullahi Abbas na ce kaji billahi allazi la ilaha illa hu inda zaka san dan halaka ko minti biyar ba ai ba sai aka janye takardar. Billahi minti biyar ba ai ba aka janye takardar, aka je aka nemi takardar sama da kasa aka rasa. Ya ba za ka bi irin wa'annan mutane. Na fita harkarsa, hankalinsa ya tashi. Sai aka kai ka san lokacin da muka gidan Usman Kantoma da shi, na ce kai ka isa waye kai, kai ka isa ka hau gadon bayana. Na ce ba a using da ni a dumping dina, na san me nake yi, ba abin da ya shafi ni da kai. Kai ka isa, ya dinga ba ni haƙuri, ya durƙusa a ƙasa, ka tambayi Usman. Allah mutalan ma yana yau kuma ya yi zama har da kishin gida. Nace ba kai sa ba, na fi ka siyasa, na riga ka siyasa, na fi ka sanin mutane. Allah ne ya ɗaukaka ka, ba kuma cewa ne ba za a iya kashe mun matsala ta ba, amma ya zan ina gani ina rigima dan kai, ba za ka rigima da ni ba. To duk cikin ku nan ba wanda shi abin zai rigima dan shi wallahi. Ga anaza nan tare muke siyasa da shi, anaza abule ne Ali Salisu abokan siyasa da ni, ba irin faɗi tashin da ba ma yi. Abin da anaza ya gaya muku haka ne, nawa ne yana can ɗin ma ba mu je ni mu'amala da shi ba, haka ne abu. Mun san halacci, mun san mutanensa da muke mu'amala da su. Shi yasa kai naka da na gani na fi jin mahaushi. Idan ban ga anaza ba wallahi. Sabida kai nawa ne, ya zan ga sunanka da katin da kuma kai da zan muna magana da kai in ga sunanka. Kuma ka sa wai a shaidu wanda ake so a ce an cire daga ciyar mana garba kuma gari. Ai haku mutum ina ai ta wuce. Ai yar da kuke mu'amala da shi. Kai din kuku nan ba wanda ba mutane na ma ba abokan siyasa ta ba haka ne. A wanda ba mu siyasa. Kai ma gidan sarki Ali ne wanda kai wata magana gidan sarki Ali. Dalham ma yanzu nawa ne. Alhaji mu'amala ce da siyasa ta mutane. Mu'amala ce mai kyau. Mu'amala ce mai kyau. To sha'aban kamar yadda na gaya muku duk na san za a yi haka, ba wanda ya kyautatawa, ba wanda kuma zai kyautatawa. Magana ce ta lokaci, zai zo zai iya gama, zai iya gama ya fice. Kuma duk kuna siyasa, ga kana kai sakatare ne akan kwamiti, ga sakatare a abu, ga mutane da dama da ya sakar faizin nan. Da esko ne da esko ne da esko ne da nan wanda ya ke wani amma ne ka duba taron mutane da ba daɗi ana tafi da sun mutane su babba. Amma ya zo ya yi amfani da ku, ya watsar da ku yanzu. Ba abin da kuma ku sani ba, wallahi Allah ba zai kyale shi. Zalunci ne ya yi. Wallahi zalunci ne mu. Ya daina gani ba shi da wani wayo, ba shi da wata hikima, ba shi da bari. Ba a ce kana zaune da kai Abubakar ga ya za mai rigima, amma zai gaya mun shawara da ɗauka. Wani abu bane, understanding ne, fahimtar juna ne. Ga baban Usama kusan kullum za mu waya da shi, zai ce ayi haka a bar haka, ayi haka a bar haka. Ba wai dan kana mukami ka kowa bane.
kana da hange mu wanda kake mulka suna da hangen su wallahi Allah ba zai kyale duk zaluncin nan da yimi hankalin mu mai kwanci wallahi kuma kamar yadda nake ga muku mu gidan amana ne gidan mutunci in akai amana da mu gwamnatin nan lafahara mai girma gwamna mai girma shugaban jam'iyya mai girma dan takarar gwamna mai girma dan daftar deputy gwamna Abdullahi Muntala Salagaru ba wanda ba za mu je mu neman muku alfarma a wajen sa ba ya ta mu kafar ya ta wata jurisdiction dina ta lokal gwamnan zamu alhamdulillah anaza na wani sar usa shi a ciki a yana anaza naka ne namu ne duk tafiyan mu dai shi anaza na wani yanzu zan ce a rubuta masa takarda in zai aiki da ni an ba shi sai sannan daga cikin ku a kawo mutum biyu da zan rubuta musu essay alhamdulillah sannan dai daga cikin ku a kawo mutum biyar wanda duk wata za su zo su karbi naira 10,000 a lokacin da na tabbata shi abin bai taba yin haka ba kun ba shi dai wannan sai kare zai amma ya ro kwali ba zai tafi sama ba ko a'a shi kwali ba zai gida a'a kai kwali sama da sama zai sama zai sama zai sama zai sama zai sama zai kwali yana da ubangida kwali sama zai shi sama zai da yardar Allah kar ku damu duk abin da za a taimaka in Allah da zai a taimaka abin da dai muke so a tunda an zo an zama daya dama kuma ana yin mu'amala gaskiya ba wai rigima bace kamar yadda sakatare ya fada da sha'aban ya zo ya kirawo shi ba da ya zo ma zaɓar da zuciyarci wujurci ba da rigima ya rika yi da CES ba ko su mala halabi akwai andasani akwai fahimtar juna tsakanin su to haka muke duk gaba daya akwai fahimtar juna da Allah a fito ayi aiki sosai yadda kowa je ta anaza ban gaya muku ba ba wai ni ne baya so ba wata rigima su ce da wasu akai to sai ai ciya ba da wallahi wallahi na sani ba da kai bane wallahi za mu mai magana wallahi har aka gama zaben ka da shi muka yi gamu da wannan mu da ni da shi da mu da gari ake bane wari ina ina da hoton ina da hoton a nan da su muka yi magana ba da mu gwara can duk wanda ya sa a wannan takarda ba fa magana ce ta za a je kotu ba takarda ba ko an kawo mana maza ko kowa da hoto ya samu kamun sai daga baya da sai an ga mu an ce ya bari ba ce shugaba ba ce jana iya a ga mu na ga aka tabbari ga ba za a yi mu ba magana ce ta an ga haka daga baya gaskiya na caji wani ya ga mu a a mu ba ba wanda ya akwai ma wanda ya zanye takardar sa ne ne din mun sani dan me za mu je kotu mi shara'a ko mi sheda akan cewa ba ka iya tsaya a kan siyasa Allah ya ba ka dama ka yi shawara da Allah a fito a aiki da mu kuma duk ma'aikata ne ku wallahi duk ma'aikata ne ku kuma abokan siyasa ne yan siyasa ne abokan siyasa mu ne a fito a aiki daga tun daga kan shugaban kasa har zuwa dawo ba wanda ba ba wata a ce ba su fa ne daga APC har kasa tun daga sama wannan abin da aka yi a baya da Allah a aje shi a zo a duwa magana kowa ai mu'amala da shi yadda aka zo wajen ku wajena aje wajen kowa ai hakuri shine nasarar jami shine nasarar mu da wannan rumfar idan ta rubuje din mun rubuta ita ce rafa tsirin ita ce insha Allah wallahi kamar yadda kwali ya fada wallahi a ci mulkin nan ko ba a yi mun komai ba ne rufin asiri saboda da dadi ina da recognition duk inda nan je jam'iyya ta ce na fi karfin cin mutunci na fi karfin zagi jam'iyya ta ce an san kuma na fito ne mata aiki wani abin mata'i na duniya Allah ne yake bayar tun kan an halice ka Allah ya rubuta za ka samu aushe kiyar aushe kiyar na gode mata ga kware da gaske naji dadi wallahi naji dadi ne fata abu da take Abubakar shi ma yadda nake ji shi kamar yadda nake fada idan ka zo kace za ka crossing line da iyayen gidan mu to duk inda nake da kai zan rufe to amma Abubakar aboki na ne kullun da sabu
kullun sai mun yi waya da shi da safe ina tashi bayan sallah asuba zamu kira ai waya ai waya ai waya waya sai muka dan ja layi da shi muka je wani waje naga zai muna fice da shi a cikin zo da na dan cije shi sai gashi yana iyo ya ga da ya abu cike yana ne bace muna gode masa da gware daga yayi ku hada kan ku ma haka wallahi ba karmai ce wallahi hada kan ku ya ya rige mana aiki wallahi ya sai bisa dari a harkar ba wallahi wai masa yi da shi wallahi duk wanda ya ga yake ba wallahi ba gidan yake wallahi ba gidan yake kowa mala abu bakar muna godiya wallahi na ji dadi kuma zan kai rubut gaba ga abinda kai abinda kai na da ana cewa hazihi bitilka abinda kai na da ya rushe wancan ya alfa wanda ya shafi mu ne da godiya Allah ya mai da kuwa amin Allah adan takaita.